Yaya? Kai? Me kake da buta yaya? Wani mai ubanka, kai me kake da buta? Uban me kuka shigo cikin nan kuna yi da buta? Ruwa fa ma ga kana sha ba, ruwa kake sha ba. Alwala, ga mun alwala, ni fa ba. Me nazo ba ya zan yi na sha wannan yare kamu. A'a yaya aka ce sha za kai. Magana ta fito shikenan. To kowa ya sha amma ku ba hankali yawwa.